karka kuskura ka shiga gonar Allah, sannan karka kuskura ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk wanda ya samu dama ya taimaki na kusa da shi, in yau kai ne gobe ba kai bane. Duk wanda bai yarda rayuwa tana sauyawa fiye da tunani ba, to bai san komai game da rayuwa ba. Mafi munin rubutun da zaka bari shine wanda idan makusantan ka suka gani sai kaga suna cewa wai dan Allah, ta yaya ake goge rubutu account din wanda ya mutu? Idan ka gina rayuwarka akan mutunci, har marasa mutunci ma mutunta ka za su dinga yi. Wassalamu alaikum. Sako daga Ashabul Jannah.